ne ogansu ne wallahi ku bi na a hankali loma zan yi dan ba cokali ni ke tada wa mic hankali dan bana hawa bit a hankali karfi gare tun daga can nake jin ku kowa yana maganar soyayya kun ɓaci da soyayya kuma zonan sai kun gaya min abin da kuke gaya min ƴan matan in kun je gun su one by one zonan na farko in ka je gun ta me kake ce mata kai baby na see I'ma love you place no one above you ke ce kadai a zuciyata see I can never have enough for you ko ba baya ka jira ni zan dawo zo kai kuma ka gaya min abin da kake gaya mata zauna kiji baby zauna in ta zauna sai ka ce mata mene I love you one time oh iya lopin ne ko ba baya ka jira ni zan dawo zo kai kuma ka gaya min abin da kake gaya mata bara ta rakwai na zo da sakon soyayya Halimatu Sadiya saurara soyayya na zo na fadakar gara me kamar tabarya da koma bakin tukunya sabar tunanin soyayya dan Allah dan annabi taimaka so ni ki shafura da nono ta so ka ta shafura da nono gaya min wace ce Halimatu Sadiya ga ta fara kuma da buwa kyakkyawa ce ke kuma ga ka baki ba ko ba gefe ka jira ni bari dan uwanka mai gashin can ya zo ya gaya min abin da yake gaya mata exclusive from Sweet Naija Music Ariziya ki saba baki Ariziya ran auren ki fita su ki gwada musu ke makin ko ba gefe ka jira ni gaya min abin da kake gaya mata in ka je gunta kai ma ka iya kalaman soyayya ko soyayya na daga zuciya in ba ke ba sai rijiya ina kwana ya gajiya in ba ke ba lafiya ba rijiya ba kogi to ya kuka kare da ita sha duka na wahala ban cikin hayyaci na wai sai na yi 2 weeks sannan za a yi felin din alakara kai bai kube gashi ka sha kube tana ta kyalli zo ka gaya min abin da kake gaya mata in ta matso sai ka mata uban mene mana mata ingas to madurin wannan kai a radi yanzu nan zan muku inges dan wallahi kauye zan mai da ku tun da dore na ina boyewa ku tashi mu je